Abubuwan da ya kamata mu lura da su kamar haka: ya kamata ka sa a ranka cewa ba kowa ba ne yake bibiyar ka don alkhairi. Abu na biyu kuma shine, wani yana bibiyar ka ne kawai don ya gane kuskurenka ya yaɗa wa duniya, shine manufarsa kawai a kanka. Wani kuma yana bibiyar ka ne don kawai ya ga kasawarka sai ya ce ma mutane, dama na gaya muku ba zai iyawa ba, ba zai iya ba. Wani kuma yana bibiyar ka ne don kawai ya sami damar da zai ƙulla maka sharri. Daga nan kuma buƙatarsa ta biya, shi kenan. Don haka sai a rinƙa taka tsantsan kuma a kula sosai. Allah ya kare mu daga sharrin maƙiya. Amin summa amin.